lokacin da zaki ga you feel as if kamar an daina yi da kai, kin gane? Sometimes yanzu dole zai miki ba za ki ji daɗin shi ba. Da na yi daga baya sai na haƙura. Amma ina kike ganin matsalan take? I don't know. Kisa kowa yana da nashi lapses ne, kin gane? Ni ma ina da na. Menene naki? So, kisa wannan shi ne abin da na fi iyawa. Duk wani abin da zaki bani bai kai harkar fim ba ni a gurina, saboda Hadiza ina son fim kuma I wish ba wai ina so in dawo just dawo, I want to be a star. Kin gane? You are. But how? You are Ummi Nuhu. Nobody can take that away from you. Kin gane? Ke ce, babu canji. Sai dai wataƙila maybe some lapses da kika ce kike da shi. How can I fix it? Ya zan yi in gyara shi? Ya zan yi in canza daga misali wacce take da zafi a zuciyanta? Ya zan yi in gyara rayuwata? Kin san wani lokaci idan kika yi wani mistake a baya, to mutane they will always look at you da wannan mistake din. Even if you are changed, kin gane ba za ma a yadda ba. But akwai lokacin da ake zo it's high time for you, kin gane? But someone like me, kin gane, kamar ni yanzu dai ba ma da lafiya sosai. Ina da ban da lafiya. Kin gane? I want to like have something to eat, kin gane? That's sorry ban samu abin da zai a ce, kin gane, instead of me in kira ke ce Hadiza taimaka mu, let me have something. Don kin gane, that's what I want. A matsayinki na wacce misali ta yi tashi, Allah kuma ya jarabce ta da abubuwa da dama, but alhamdulillah, wani irin shawara zaki